Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ku ji ba duniya. Alhamdulillah. Ga Allah ta mu gaba lafiya. Yau kusan kwana biyu. Radio kawai ka saurara. Labarai ke. Eh to ai ka san ita rayuwar sai da sauraron radio. Eh. Ah to ai abin da ke so ka fahimta. Shi zamantakewa irin wannan. Zantika to kai abin da ka ji an fada. Ba abin da ka ji ya zama wai ba. Gaskiya ne. Ko ba gane ba? Ka ji daga sahihin labari daga sahihin guri. Madalla. Wannan shi ne gaskiya. Shi ne magana. Maganar da nake so mu yi da kai maganar register. Yankan register da aka ji a yi. To. Wanda lokacinsa bai yi ba a baya yanzu lokacinsa ya yi to ya je yanka. Wanda kuma tabata to iji a canja masa sabuwa. Kasa ita ce ita ƙuri'a da kake gani. Register abu ce mai muhimmiya. Ai demokuraɗiyya ake yi. To mu register ita ce makaminka. Da shi za ka ɗora da shi za ka sauke. Kai ko ba kai zaɓen ba za ta iya maka amfani a wurare da dama. Mu'amalolin yau da gobe. Mu'amalolin yau da kullum ma da za. Ko ba kai yanka dan kai zaɓe ba. To za ta maka amfani ta wa'insu al'amura. Ko ɓangaren buɗe akawun ɗin wuta na banki ko ba da kuɗin wuta ko fita ƙasashen waje duk za ta yi maka amfani. Kai an ce ma yanzu yara da za a kai makaranta sai mutum ya zo da rijista. Inda ya kai munzalin yin zaɓe. In ya kai yaranka makaranta to sai ka nuna ma takardar zaɓen katin zaɓen. Taka ba ma tarin ba. Wani abu ne muhimmi to shi isa a rediyo kullum yake wannan bayanin. To yanzu ranka ya daɗe yanzu da za a sa mu je mu rijista no za a biya mu kullum mu je mu shiga rana mu rijista sannan mu zo mu bi layin zaɓe mu zaɓe su in sun zaɓe mun zaɓe su me za su yi mana ai kwanda in je gida in kwanci a ta kawai saboda ni ba zan yarda da wannan in suna son mu je mu yi to a biya mu. A biya mu kuɗi sannan mu je dan ba zan wahalar banza ba. Wallahi ba zan wahalar banza dan iska ne ni. Ina dan karamin iska. Amma wanda ya ga zai iya yi je yi amma ni kam in je in shara na ɓata lokaci na in rijista. Wai dan wata manufa in zaɓi waɗansu su jagorance ni. To in sun jagorance ni me za su bani ko me suke bani. To. Ba zan ba. Kai ba dan iska ba ne. Wallahi ba zan ba. Eh shi ne cewa dan karkar zama dan iska ba. Ni ba dan iska ba. To ina kake ina maji daɗi. Ina jin karanta. Ina da'ili. Dan kai yanzu maji. Shi yasa muke bata da kai. Shi yasa muke bata da kai. Kaga irin wannan mangari shi yasa muke bata da kai. Yaya ana sa mutane a gaba an ce maka abin nan ko ba zaɓe za ka yi ba ka je ka yanko za ta yi maka amfani. Amma ka ce wai a ba za ka yi kuma ba za ka yi zaɓen ba saboda kakar mu dan iska. Sai an biya ni ba. Sai an biya ka to yanzu da ila saboda Allah saboda annabi ran baka wani misali. A rediyon da ke zamun wani labari. Wani wata jaha ce a cikin wannan ƙasar tamu. Girman ta bai fi ɗaya daga cikin ƙaramin ƙananan hukumomi na nan ba. Amma ƙuri'ar da suka yi da wanda lokacinsu ya yi. Da wanda ta fata suka je suka yanka sun ninka mu sau uku. Kanan? Sau uku. Sau uku! Kuma kai dai ka san Kano ita ce ƙashin bayan duk wata siyasa domin dai mun kowa yawa. Wannan haƙiƙa. Amma ana magana ka ce kai kalma ɗan iska. To yanzu ranka ya ɗe. Gaskiya kuma akwai abin duba a cikin al'amarin nan. A to. Kwanakin baya nake ji. Wato irin wannan kuskuren don muka sake muka yi shi to farai zai baci. Yanzu guraben aiki ne ake rabawa ƙasar nan. Amma idan aka tashi idan babu namu wakilcin a ciki to fa mun rasa. Muna ji muna gani matasanmu za su yi karatu su gama babu aikin yi. Domin ku babu wakilan da za su ɗauke su kai su gurin da za su yi aikin nan. Kuma ka ga wannan magana ta gaskiya ce. Yanzu. Abin da zan yi. Ka san Halifa? Ya kai 18. Walidi? Ya kai 19.
ummi eh ita kuma ta tafi ashirin eh saboda haka duk gaba daya zan tarka ta sun je su ka san wancan zaben na bara eh wannan wancan shekara lokacin ba su kawo ba ba ai da su ba madalla to bana za su je su rijista insha Allah in Allah ita ma mai dakin ta ce na ta yabata madalla don lokacin da suna gyaran daki ta ne mai ta rasa madalla to yanzu za ta je ta sabunta in Allah ya yarda masha Allah ni ma tawa tana nan shikenan zabe zan huta ne karma ko ba zaben ma za ka yi ba na ce maka mashi tatan da muhimmanci yanzu abin da kike so da kai to kafin kai tunda ka dauki wannan kokarin za ka yi to to ina son mai martaba sarki to kake muci to ran kai ina son ishi arziki a wannan barin na waye sa in kira mutanen mu ko ba gaskiya ba eh gaskiya ne wannan ya musu kunni eh wannan yayi daidai a shawuci jama'a cewa wannan yana da muhimmanci yana wannan yayi kyau a je ayi wannan yayi kyau ko ba gaskiya ba wannan yayi kyau daidai ne madalla madalla daidai ne to Allah Allah ba mu sa'a amin amin Allah ya ba mu sa'a dan kai dai magi magi fa yanzu kwaya dai ne rago ma ne rago dan kai dai wai nan nan da da ya kosan nan yiro eh kace in bashi naira 1000 kuma baka da mun da ita baran kai ne kuma naga cewa kai aka koda ba ni aka koda ba ranke Allah taimake ka kai aka yi wakan nan kai da shan waka ni da ba da kudi to nake son ranke yo Allah alalawo mun naira 1000 nan wallahi tallahi ce fa ni zan da ina zuwa amma dai ba da taimako ko kuma kyauta ko sadaka ba ni ake ba ni ake ba wai ban ce kai laifi da ka bashi ba kake kace na bayar ranke ne kai fa kace na bayar kai fa kace dauka an bashi ba a sallame shi kuma yanzu ranke din biya kuma tura nan nake bin dukkan ranke din naira 1000 ta kuma shikenan to kuma fada kake mun to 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 ranke to yanzu ya zan da iyali na saboda Allah saboda Annabi kau kau kujir wane ne ranke din a to to ita rayuwa Allah na tuba saka fallal azimi in hawa miji dadi shi sa muke bata da kai na ga maka gaskiya ranke din gaskiya ne lokacin yanzu zan yi zakano no baka ranke sai din wuce ina magana na maka zakka ranke din wannan ba hakkin ubangiji bane ka fitar ani ba ni ka ba hakkin ubangiji ne ka fitar shi wuce hakkin mai gida wannan hakki na ne ni dauka da bayar wannan ko hakkin ubangiji ka fitar ka ba kuma dole ka bayar ko kana so ko baka wuce hakki kore ku dole ne eh kore kuwa yauwa to saboda haka wannan ma sai a daure a biya ni kamar yadda aka fitar da wancan hakkin aka bani kuma ba abun ayi mun gori bane me an ban zakka zakka da ka bani wannan ban baka bani yo da ka bani ku ba karba mai to taka ce a na shine ai na karba to naka ne kudin ka ne ai ba kudin ka bane ai zakka ce hakkin ubangiji ne dole ka fitar da shi kuma ko ba zan ma godiya ba wallahi ba zan ma godiya wannan gaskiya ne to ni wancan 1000 dai a daure a fitar da ni wannan kuma da ka ba zakka da Allah ya ce a bar ka barki kenan ka ji Allah baka ladan amma wannan 1000 ne da bukata saboda Allah kan ba zan zama dan iska ba ban gane ba zaka zama dan iska ba yo dan iska mana ban gane ba zaka zama dan iska ba haka kawai mai zazzabin daban mai shan maganin daban wanda akai waka isha kida daban ni kuma da dauki naira 1000 a wani dalili ni da aka kirarin a kirarin ma ba a kira miji da ba kai kawai ake fada eh ka bari in mun tashi in anjima a ban dubura gaskiya ne cikin anjima ne ci to ranka dai anjima tun yau shi ake mun anjima din nan jiya ma cewa kace ne sai anjima shekaran jiya ma cewa kace ne anjima shi yasa wallahi wannan lokacin ina san zuwa gurin nan amma saboda yanzu ne ko almaji ne zo ya bara sai kace ba sha musun kan mutashi ba za ka bani ba to wai zuba kake nan ne to ranka yanzu kai kake neman mun kudin ka ake ko kake ta so kake dai ayi ta ni kuma ban so yawa ni magana gaskiya nake faɗa a to magana gaskiya na ji na yadda to a bani ranka yi ina ce zan bayar ko to yaushe ranka yi in anjima je ma fa ka ce da ni yanzu ma kuma ka ci wani anjima magi fa yanzu kwaya ɗaya ne rago inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina miji dadi ranka yi yu bana kana ganin gana sallallahi ina san yau tumana da ba da kai to ranka tare tashin farashin nan tashin farashi da kayan duniya yanzu miji dadi to ranka yi dadi yanzu a radio nake ji
daga shekarun jiya zuwa yau kwanan masara kwanan dawa billahi allazi la ilaha illa huwa yaqul fi jiwa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un to amma ni akwai wanda yake so mu gani tsadan nan fa ya rahmaka Allah kasan jiya na kwanta a dashi kuma ga air condition din ta dakin shi ne abin da yake damuna wallahi na da sha ga ma ranka ne ka daina so ka hancin ka ne air condition wallahi kai in za ka kwanta sai ka bude hanci da hanci ka kai air condition sai ta hure ba kofofin hanci wallahi ai dole kai ta wannan atishawa wallahi gaskiya ne ina miji dadi ranka dadi abin da nake so mu magana da kai mu tsadan nan fa tashin dada tashin dada miji dadi shi bai kawo wannan masifar tashin kayayyaki yanzu ka san lokacin da ta 500 me dala 500 hadda la ilaha hadda inna lillahi 500 hadda kai dai ka san ina lokacin da zamu tafi wannan Pakistan naji a lokacin da zamu je Pakistan ina tunani a 220 muka canje aka canje eh randa muka na tunan har muka raka ku iya fa madalla inda nake so ka gane mu rigewa kan mu zafi mu dinga hango wancan dala billahi allazi la ilaha illa huwa tashin dala shike kawo tsadar duk abin da yake faruwa idan an ce giruwa tashi ko dawa ta tashi ko masa ta tashi ai ana samun taki takin ai ba nan ake yin sa ba ko kuma kemikal din da ake haɗa takin ai ba nan bane sai an saya daga waje da zan kuma ke siyowa to sai shawara da nake so yi gwamnatin mu ta san yaya za ta yi ai akwai abin da mu take yi musamman na mai fitar nan ku ta siya a naira 100 ta siya mana naira 50 an samu an rangwanta wa talaka an sassauta wa talaka madalla amma billahi allazi la ilaha illa huwa miji dadi inda rin Allah ya waye a gidan nan masu kawo mun matsalar babu abun haya fari sa to ai abin da huga da kenan na yadda masala ke abin da ya ga da kenan in akwai ba a rasawa haka dai za a ba da dadi ba dadi ka san shi basarake da mai hankali da mahaukaci da mai kudi da talaka da malami din na kudi ba abin da nake so ka gane da ile na yi miji dadi wato abin ne hawa kullum abin da tashi ranka ya dade ni ina ganin maganin wannan mu ci gaba da addu'a kan mu gaza kan mu dena ita addu'a maganin komai ce mu daure mu ci gaba da addu'a ba dare ba rana a masallatai ne wajen daurin aure radin suna tarurruka duk inda aka je addu'a a gaya Allah amma mu kuma ba za mu yi ba za ta yi muna addu'a ko ba ma canza halinmu ba ba za ta yi muna izgilanci kenan masha Allah ka yi addu'a kuma kana da mummunan hali ko baka canza mummunan halinka ba kuma kana gaya Allah Allah kai mun kaza kai kuma ga mugun hali tare da kai to dole sai mun cire wannan mugun halin sannan za mu samu biyan bukata a gurin Ubangiji shine magana eh majalada na isan nake sha'awa zama da kai ayo ranka ya dade ai wani lokacin da gangan nake furjewa ba da ilimin nake ba amma zama da malamai yasa ka koyi ilimuka ayo ranka ya dade ilimin nan ranka yo ai yo ai zama da malaman ma ya me zama da malami ka ce kima ilimi ne kima ilimi ai ya wani mai ilimin ma a koyi kuwa mutun nawa ne suke ilimin ba su amfani da shi ba amma mai zama a wajen malamin ku mai fadi gaskiya ai wannan haka yake gaskiya ne ai sai dai mu yi Allah godiya koyi kuwa da Allah ya saka ya ilimi yanda ya kamata ai da abu da shan naka ya faka dadi a ranka ne ranka ne naira 1000 nan tafiya zai nace zan bayar ko kuwa a shikenan suke sana gaba hawa miji dadi azaran kai da shikenan dan na tambaye haƙi na sai hawun da fada to ni ke zan bar ko kin ba ka zan yi to tun yaushe ai za a bani za to tun kai wuce gobe goben Allah da zan bayar ha to in baka bani ba kamar ne gwata
murdi zai gwata bari ka mun gane ba ayo ai dai ne kana bari a ba gane ba na ga haka a ni ina nufin ka bari ayo to ka bari nake ni auto eh to saboda ki yawan dukan ka san shi wani lokacin fa babba ana son ya jagirman sa amma kuma ki jin fa eh kuma ki jin fa sai a jawo shi kasaran kai ne to to bismillah ayo ai ba da kai nake ba to da kake da wanda bai jagirman sa ba ranke ne kai ba kai ba ka jagirman ka ba na na ja to na ja sai a dana sa bel a daure girman eh suka ai masa daurin ja na butun jaki eh a ja bai daure ba eh gaskiya eh a ja a daure saboda na ga daurin ya kusa kwancewa ranke ne kore ko eh kore ko ni ko ya da can wannan ga Allah jauro ranke shanan ne ina kula da su kuwa ranke dai jauro ba ya kada shanu ya bar ya baka samu labari ba eh ai ya kada shanu ya ai yanzu ba zama a gari lokacin ciyawa irin wannan ranke dai ya za ya jauro ya zauna a gida a kore kuwa gaskiya ai ya kada shanu kore kuwa ai yanzu tsakanin mu da sai ran da mun gaishi kore kuwa ai sun wannan shanu in ga ma yanda ka san ransu wai yanzu magi nera guda 1 naira 10 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ranke dai taliya ce ba eh abinda muke sayan taliyan nan eh ranke dai ba ta wuce naira 100 da shikenan to amma yanzu 400 na rantsi da Allah ku ta 400 eh inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na rantsi da Allah to yanzu ranke dai yanzu talaka eh yanzu ya zai rayuwar sa a to shi sa na ga maka nace jami'an mu shugabanninmu musamman bangaren shugaban kasa Peter din nan ai an yi yayin da ake su a siyo a 100 a siyo wani sadaka 50 ko ba ka bane gaskiya ne to ya dace a duba al'amuran da ake ciki kai madalla ranke da kai kuma za ka rike duka na wai madalla nake gaya maka kuma ranke sai a rike sai wai zai ga kai haka me yana haka ne wai to ai ne ranke da dukan ne raina ne ke baci wallahi wallahi raina ne to ai zan ci ko hakan ne ne wai ai ne hakan ne rai sai in ka gani haka raina ne baci wallahi ni da ma ka nake tun na yaro da raina ya baci sai in haka auto wallahi dole ne rijista ai da Allah ya sa kai karatu dai ne ai da ilimin naka ya baka wannan kai da kai wanda karatu kai ma da kake zancan kai karatun naka ranka ki gudanar shi shi fa irin wannan tone fa shi fa babba har abada ana son ya rinka magana da kan da ne banda da allura ta tono mana ta ci ubantin allura da tuta to ranke ne karatu guda no kai ba fa wani karatu kai ni a gare kake na rantsi da Allah baka wallahi to karatu me kai karatu me kai ni karatu me kai degree na farko diploma degree phd he wani kuwa to ni ga mun naka ni eh to ni pro kadalla kafar in kana ji ana pro kadalla kafar doctor ma'ana ni aina a karatu wa kai ya san kare kake ni ban ni na ilimin sanin halaye dan adam eh sanin halaye ne kuma ya to Allah na tuba ko wanda zamu zauna da shi ai zan faɗa halin sa eh to yanzu ya mai halin ne ayo gashi na faɗa ran kai ne tun azancan baya me ka faɗa sai gobe sai anjima to duk zance a ce sai anjima kuma anjima ba cika zai ba to wannan can wani karatun boko wani karatun karatu na wani karatun yake Allah na tuba wanda ma Allah na tuba dai girma dai Allah ya ba mutum ba dan wannan rawanin ba Allah ne mutum ba alquran sai dan bada mutum ba wannan mun yi wasa ba buri dai ba ba Allah dan canja ma sarrafa zan yi dan madafa zaka koma wallahi dan madafa zaka koma na rufi da Allah dan madafa zaka koma Allah ya kai mu bari Allah ya kai mu sadibi zuwa zaka ci gobanka zan ma zaka dan madafa kawai koma billahi ne